mu kai tsaye wato ga Bahagon Zayyanu inda aka shiga cikin wannan ita ce zagaye na karshe a cikin gudun in baka yi banuwa dai a wannan wasa wato Bahagon Zayyanu kenan da ke gitar wato karamar kuma mulkin Silami kenan wanda wannan dan Bahagon Zayyanu da shi da Alhassan sun tsallaka ne a zagayen yan alfarma na wannan gasar wanda gasar a wannan gasar akwai zagayen yan alfarma tun farko wanda da Alhassan da dan Bahagon Zayyanu suka fafata ba a raba wanda ya kisa sai suka shiga cikin yan alfarma suka tsallaka zagaye na gaba yanzu shine ta hada shi Alhassan shi dan Bahagon Zayyanu da kuma Jino Ramadan wanda ni ne na dauko Jamas a wannan wasar da za su buga a tsakanin su kenan wato shi Jino Ramadan sai kara da dan Bahagon Zayyanu wanda Bahagon Zayyanu ya kwana biyu bai dambe ba a nan jihar Sokoto sakamakon kaga ango ne an daura mishi aure so muna mishi fatan alheri amma wannan dambe ne wanda magoya bayan gurmada suna ganin kamar suna da hope a nasu bangare inda su ma wancan bangaren suke ganin cewa suna da hope wanda Bahagon Zayyanu dan dambe ne wanda yake da wayar dambe ana bugun shi yana dokar zahi ana dukan shi yana dokar caji dan dambe ne wanda yake abin tsoro ne duka wannan dambe da zai kara da shi yana tsoron shi to za mu so mu ga wannan dambe zai kaya saboda zai kwashi yan kallo Muhammad Sani haɗo su na biyu kenan wanda sun haɗa a jihar Kano an yi kare birjini su sake kuma haɗuwa wannan ganin kafin a tafi a damban kasuwa wanda ina ganin kamar wannan wasa za ta bada abin da ake so to wannan ita ce wasa ta uku tsakanin su da za su buga idan har aka buga sai dai wasa biyu da aka yi an yi ɗaya a nan jihar Sokoto bata yi kisa ba kuma aka yi ɗaya a jihar Kano ita ma bata yi kisa ba so wannan ita ce ta uku wannan dole ne sai ɗaya ya haita tsakanin su dole ne wannan inda aka yi yau bata yi kisa ba gobe aka yi bata yi kisa ba jibi aka yi bata yi kisa ba za a ja musu layi duk wanda ya tsallaka layi kuma ciwon na kaga dole na to dole sai guda daga cikin su ya tsallaka zagaye na gaba sai guda ya yi gida wato ga mun zo bangaren Junior Ramadan wato Junior Ramadan shine da ke wakiltar karamar hukumar mulki ta wato Bodinga kenan Junior Ramadan shine ya fanshi ubangidan shi wato senior shi Ramadan Garba Ramadan captain kenan wanda bayan raunin da ya samu a turmi na farko da ya tsakanin shi da shagon Aurin Tunga Dugu wato aka samu rauni ya samu rauni wanda a shagon Aurin Tunga dambin da aka sa shi zai zama da shi da Junior Ramadan bai zo ba kuma ka san wannan damben akwai hook over a ciki kamar da wato dogon sarka ya mazazu a hook over to shi ya canje a Garba Ramadan kuma shine zai buga da dan Bahagon Zayyanu wanda kaga dambe biyu da suka yi ba kisa kuma wannan yaron matashin dan dambe ne yanzu ne tauraron shi take haskawa kuma yanzu ne yake ƙara nuna kanshi yana son a gane shi yana son duniya ta ƙara sanin cewa lalle Ramadan yayi baya wanda ya ce a kamar da nazan da shi yace fatan addu'a kawai yake nema amma shi bai da shan kai bai da wani ja zai farmake wato shi dan Bahagon Zayyanu to Junior Ramadan dan dambe ne wanda yake matashi kuma mai zahi wanda dan dambe ne wanda yanzu ware shi ne suna jin tsoron shi don bude shi dan dambe ne wanda yana da kyau karfe 6:02 daidai agogon Najeriya Nijar kamar da kasar Chad Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye su babban lamba dabba ne sa fafata tsakanin Bahagon Zayyanu na rafin kirya shi da ke sanye da damara yellow Junior Ramadan wanda ke sanye da beza wanda take ruwa ganye daga bangaren Silame za a fafata wannan wasa tsakaninsu wanda Junior Ramadan da ke wakiltar Bodinga inda Bahagon Zayyanu yake wakiltar karamar hukumar mulki ta Sina mai Musa da garin maganin babban sabon garin Gobiyar Kabiru Suleiman tuni alƙali da sake abusa da batirka ta soma wannan dai wasa haduwa ce ta biyu tsakaninsu wanda an hada jihar Kano Dabo inda an dauki an yi kare jini ba jini haduwa ta biyu inda aka ga fara haduwa nan Kano Dabo aka sake haduwa biyu a nan yaso babban lamba na rafin kirya Junior Ramadan ya ki bawa Bahagon Zayyanu kowace irin dama Bahagon Zayyanu salar da basa shi ne kariya Junior Ramadan Bahagon Zayyanu Adam Batiri Balko Musa da Garba maganin babban sabon garin Gobiyar Alhaji Babangida a saba bari Bahagon Zayyanu Junior ya ki tashi Bahagon Zayyanu ya ki tashi Honorable Basir Sa'idu Burtai mai matasa da samari birnin Magaji Junior Ramadan ya ki tashi
Bahagon Zayyani ya ki tashi. Dabba da ake fafata wannan wasa wanda haduwarsu ta uku kenan inda aka haɗu ɗaya a kanan dabo babu kisa. Junior Ramadan yana ciza baki. Kowanne suna yi wannan wasa wanda dan jamba ne mai masifan wayo da ƙwarya wanda ya fafata da Warriors. Shi da wakilcin karamar hukumar mulki ta Silame wanda shi ma tasowa ne yake yi Junior Ramadan wanda dama sana daban. Bahagon Zayyani shine baya tashi. Wanda wasa da ake fafata yaro ne mai ji karfi mai tashi. Junior Ramadan yaro ne majiya karfi wanda yake kai kokari wanda dosa da biya kan wannan wasa wanda wasan sai da matakar manci wanda kowa yana so ya gani cewa wanda fara tashi mai kyau ya da kyau. Bahagon Zayyani ya samu rashin nasara a wajensa. Junior Ramadan ya samu nasara inda kamar yadda kuke gani wanda wato ka'ida kenan wanda ni ba taɓa ganin da ake wannan celebration din ba sai Sokoto wanda suke ɗiban ƙasa suke watsawa sararin samaniya wanda gashi nan ana musu. Ba haƙaniya aka yi ba, aure za ka yi, kana buƙatar kuɗi. Dambe tini mai bako tsakanin Mani shagon garkocin da Ushu shagon inda. Ushu ya masa farmakin gebe wanda ya hwana Ushu farmakin kula inda sai da ya yi taga-taga ya yi rigizaza ya yi kwace makirbi a da'ira ta 18 a cikin ƙasa da minti 40. Biyar daidai agogon Najeriya ni ce kamar da gace Jamilu Jama'a ke tare da ku farawa tsakanin shagon bazan sunan kamar daga bangaren arewa hannun hagu mai kallo mai sallah shagon wuta bagon Aliyaro hannun dama mai kallo kowanne su wannan dai haduwa ce ta farko a nan yaso babban lamba tsakanin mai sallah wuta bagon Aliyaro shagon bazan sunan ka ba wanda ya suna bashi na ce barar sani gidan dan kande kowanne siya da farmaki. Musa na gama maganin babban sa sabon garin Gobiyar Alhaji Baba gida saba a bari farmaki mai kyau mai sallah ya kai masa farmaki inda ya dauke wannan farmaki yana shiga ba daidai ba shi ba ya mai da martani wa mai sallah karfi mai sallah ya shayar da shi ba rasa hannu ya rasa ina yake sama ko kasa wannan dai wasa ne wanda sai da ya katantanwa ya shaƙe limamin yandambe lagada alƙali da tsaki ya da su fafata dan batirmi na biyu wanda ya tsallake zagayen farko da kyar wanda sai da ya bara sai ga cinan alkali da ce ya kamo shi ya dada shi da yana ta 12 da ya daga sha wannan wasa so ya turmi guda alkali da tsaki ya busa da mai turka ta soma mai sallah shago bagon wuta bagon Aliyaro hannun dama mai kallo daga bangaren Guramada yana fusa inda yake jayewa da baya mai sallah sake hantiya da farmaki ya sake dauka kaura da biyu farmaki mai kyau karfi maganin iyawan yaro wato karfi jarumta ne gogewa ne iyawa ne mai sallah ya gaji da yana ta 18 inda dogon Messi mai sallah sake kamo shi alkali da tsakiya karfe 5 daidai agogon Najeriya Nijar kamar da gasa da Jamilu Jama'a shi tare da ku kai tsaye na yaso ballan ba dan bane tsakanin shagon ban san sunan ka ba farmaki mai kyau cin kuda ban kwallo an farmake are inda Jamus ya samu nasara.